Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ina son nuna mana yadda za mu samu like, followers a Instagram da Twitter, da kuma yadda za mu samu views masu yawa a YouTube da kuma subscribers a wani website. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu garzaya cikin website ɗin mu gani ya zai kasance. Yanzu gashi nan mun zo cikin website ɗin, ina ga muku ga sunan website ɗin, you like it, ga sunan website ɗin. Yayin gashi nan sun sa endpoint, za ka samu point in kai following na mutum a Twitter, in kai tweeting, in kai liking na mutum a Twitter, in kai retweeting nashi, in kai ma mutum like a Instagram za ka samu point, in kai kalla video na mutum na YouTube za ka samu point, in kai like na video na mutum za ka samu point, ka samu subscribers na video, ka yi ma mutum subscribing na YouTube za ka samu point. Kun ga dai ga yadda point nawa yake 347. Bari in yi wani abu ku gani, 347. Bari mu gwada yi ma mutum subscribing ɗaya. Bari mu gwada yi ma mutum subscribing. Kun ga yadda yake, yanzu na yi ma mutumin nan subscribing zai samu 18 point. Wannan ma haka, wannan ma haka, wannan ma haka. Bari mu yi ma mutum ɗaya mu gani ko point ɗin zai ƙaru. Kun ga in kun shigo haka, za ku danna nan subscribe nan, subscribe to. Bari mu danna mu gani. Gashi nan ya zo, kun ga ga channel nashi, za mu danna mai subscribe. Kun ga subscribe has been added. Bari ku ga, bari yayi loading. Bari yayi loading. Kun gani, you have got 18 point for subscribing to. Kun gani? Kun gani? You have got 18 point for subscribing to. Bari mu je mu gani. Yanzu dama 30 da, yanzu gashi ya ƙaru 365. Haka za ka samu point. Sai kuma inda za ka samu subscribe, yanzu na zo, za ka zo ka shiga nan add edit site nan. Bayan ka shiga edit site kamar haka, an ka shiga edit site kamar haka, in YouTube subscribers kake so, za ka zo ka danna nan YouTube subscribers kamar haka. Kun gani ga YouTube channels nawa guda 3. Kun ga nan ga subscriber da na samu nan ga wannan. In za ka sa video, za ka yi add channel nan. In ka yi add channel, za ka zo ka ɗauko code naka na channel naka. UC abu nan ɗin da yadda ka gani a nan, irin code nan na channel naka. Code nan na channel naka. Za ka ɗauko ka sa shi a nan sai ka yi add. Bayan nan sai ka zo ka yi nan payout nan. Bayan ka shiga, za ka sa in mutum ya ma subscribing wani point zai samu. Kagan kana son ka samu subscribers da wuri, za ka sa 30 points za ka samu da wuri. Ga sunan dai iyakan point da kake so. For example, bayan na danna 16,
kaga ya samu 16. Bari mu koma baya. Yanzu sorry, in kana son ka samu views kuma zaka zo ka danna na YouTube views na kamar haka. Kun ga media channels na, kaga kun ga wannan ga bidiyoyi na. Bayan ka danna haka, za ka ɗauko link na bidiyon ka sai ka sa a nan. Link na bidiyon ka sai ka sa a nan. Bayan ka sa link na bidiyon ka, sai za ka zo ka danna add video na. Bayan haka bidiyo naka zai bayyana a nan kamar yadda kuka ga wayan nan. Sai ka zo ka danna payout na, sai ka zaɓa point. Kun gani point 30 mutum zai kalla bidiyo naka minti 2 kenan, second 120 minti 2. Kaga 20.29 mutum zai kalla bidiyo naka minti 1 da ba tare da ɓata lokaci ba. Kun ga yadda abun yake. Bari mu koma baya mu ga ya kuma Instagram yake. A Instagram kuma kana son like a Instagram, za ka zo nan Instagram like nan. Bari mu shiga. Bayan ka shiga Instagram like, za ka zo ka adding photo. Za ka zo ka yi adding na hoton da kake so ka yi abun nan samu like a jiki a Instagram. Bari mu gwada shiga mu gani. Kun gani? Daga nan za ka ɗauko sharing link nashi na hoton. Sharing link nashi. Bayan ka sa a nan, za ka zo ka danna add page na. Za ka zo ka danna add page na. Hoton ka zai bayyana. Koma baya kuma irin masu waƙoƙi a SoundCloud da nasu, kana son mutane su ji waƙoƙin ka gashi nan SoundCloud play. Kana son mutane su yi ma waƙoƙin ka like a SoundCloud za ka shiga nan. Ga yanda abun yake. In kana da website, ga na website a nan. In ka shiga, za ka samu visitors a website naka. Kamar haka bari mu gwada shiga. Shi ma gashi nan. Za ka sa sunan website naka, ka zo ka sa URL link nashi. Ka sa link nashi kamar haka kenan. Za ka sake ka zo ka danna add na. Bayan haka kun gani ga wani site da ma na samu click 403. Kana son ka ƙara samun wani point, za ka iya ka yi invite na mutum a referral links. Bari mu gwada shiga. Za ka samu point 300 duk wanda ya yi signing na link naka. Ga yanda abun yake. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Ku danna alaman ƙararrawa domin mun sa sabon
wannan bidiyo ku kasance na ɗaya yanda za su amfana da shi. Zan sa muku link na website ɗin a description box a ƙasan bidiyo ɗin. Yanda kuka gani ga referral links ɗin wanda za ka share zuwa Twitter, VK, website da sauransu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyo namu.